bayan haka yanwa imamu muslim ya fitar da hadisi da sanadin sa zuwa Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi da zai yi wani dashe shi ya ci daga wannan dashen sai ya zama yana da ladan sadaka. Babu wanda zai sata daga wannan dashen da sai ya zama ladan sadaka a gare shi. Wani ba zai zo ya gutsira ko ya tauye daga wannan dashen da ko shukar da ba sai wannan abin da aka tauye masa ko aka gutsira daga gare shi ya zama ladan sadaka ne gare shi. A wata ruwayar ta Muslim daga Jabir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi ba zai dasa wani dashe ba, kenan kamar bishiya ya zo ya dasa, ko irin bishiyoyi da ake siyowa yanzu a lambuna na gurin gadina, mutum ya zo ya sai guda ɗaya ya zo ya dasa a kofar gidansa ne, a hanya ne, a wani guri da yake ganin jama'a nan gaba za su mora. Ba zai je ya shuka ba, kenan ya samu gona da zai je ya ware gonan nan da lokacinsa da ɗan abin da yake ajihunsa ya je ya noma a wannan gonar. Wani mutum ya ci daga wannan gonar da izininsa ko ba izininsa, ko ta dabba ta zo wucewa ta ci, ko ƙwari su ci, ko tsutsa ta ci, ko fari su zo su ci, illa kana lahu sadaqa, sai ya zama yana da ladan sadaka. Sani bayan Allah, waɗannan hadisai guda biyu suna nuni zuwa muhimmancin yin shuka a gonaki da shauran gurare da ake nomawa, hakanan da dashe na bishiyoyi a wurare daban-daban. Yin noma don a ci abinci ko kuma dashe don samun inuwa ko don ado ma, kamar fulawoyi da za a daddasa a gurare da za su ba guri ya ado ko a samu ƙanshi mai kyau. Hakanan ba da ainihin dashe a dukkan gurin da zai zama na raye wannan wurin ne, musamman gurin da zai zama kora hamada ne, kamar irin guraren da hamada take gangarowa da za ta kashe ƙasa, ta zama ba za a iya samun dama a yi noma a wannan gurin ba. Wataƙila ma in tafiya ta tafi, zaman mutane ya gagara a wannan gurin, in ba irin guraren da dama Allah ya yi su a sahara ba. To wannan hadisai suna nuni zuwa muhimmancin wannan noma da kuma dashe na bishiyoyi, sawa'un a kofar gidanka ne, ko a hanya ne, ko a gurin zaman jama'a ne, ko dai yadda za a yi a raya ƙasa ta zama ta rayu da inuwoyi da bishiyoyi, ko ma dan ado kamar na ainihin kofar gidaje ko guraren hutawar jama'a. Ya zo akan haka, ya kamata kenan ga mutane su amfani da wannan lokaci na damuna don yin shuka, sawa'un abin da za su ci ne, ko kuma wanda ma zai wuce ci har ma waɗansu su amfana, da yin dashe na bishiyoyi da shauran abubuwa da jama'a za su amfana da shi, don su samu waccan fa'ida da aka faɗa waɗannan hadisai na cewa duk wanda ya amfana daga abin da ka sa na shuka, mutum ne ko dabba ne ko tsuntsu ne ko ƙwaro ne, hakanan bishiya da ka dasa wanda wani zai zo ya huta, ko ya tsinki ɗan itaciyarta, ko ya tsinki ganyen ya je wani amfani da shi, face ya zama ladan sadaka ne gare ka. Wanda mun sani kuma dama dasa bishiya ai yana daga cikin ainihin sadaka gudaniya, matuƙar tana nan al'umma suna amfana da ita. Haka kenan ya kamata mu amfani da lokacin nan na damuna wajen irin waɗannan dashe-dashe domin mu samu irin wannan alkhairi. Wani abin za ka dasa ka ma manta da shi, amma kuma Allah ya raya shi sai tafi shekaru ana mora, kai ma kana moran ladan. Wanda zai iya dasa, zai iya shuka ya je ya yi noma, wanda ba zai iya ba ya dashe, wanda zai iya dasa bishiya ɗaya ya dasa, wanda zai dasa biyu ya dasa, wanda zai iya dasa fiye da haka ya dasa. Za ga gurare da aka himmantu da wannan har gasa ake cewa a wannan damuna
za mu dasa gindi miliyan kaza, wataƙila a rarraba ƙaranan hukumomi, a rarraba makarantu, har a kewaye a ga makaranta guda nawa ta dasa, ko 'yan gari kaza guda nawa suka dasa, don ƙarfafa su wajen irin wannan dashe, musamman a wannan lokaci da ake ta sare bishiyoyi da makamantansu. Ko jiya nan ina jin mai kula da gandun daji yana ta faɗa akan yadda ake sare bishiyoyi. Yana daga fa'idar da za a samu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gona da ya ga yadda shuka take a ciki, da shuke-shuke da dashe-dashe, kuma gonar ta wata mace ce daga matan Madina. Manzo Allah ya shiga wannan gona kamar yadda ya zo hadisin Jabir, da ya shiga wannan gona ana ce mata gonar Ummu Mubashir al-Ansariya. Yace wannan gonar ta waye? Ta musulmi ce? Tace i, saboda galibi Yahudawa na Madina su aka sani da noma, dama an tarar da su da noma, kuma da yawa Ausu da Kharja su suke zuwa suna yi wa ƙodago suna biyan su, kuma idan an samu amfanin gona su dinga ba su rance tare da riba. To manzo Allah ya zo yana kwadaitar da su ma su tashi su noma, su daina dogara da Yahudawa, kenan abincinsu yana hannun Yahudawa, su tashi su ma su dinga noma. Naka da manzo Allah shiga gona Ummu Bashir ya ce ta waye? Ce ta musulmi ce, tunda su aka fi sani Yahudawa da me, da ainihin yawan noma. Ta ce kwarai ta musulmi ce. Manzo Allah sai faɗi wancan hadisi cewa babu wani musulmi da zai wani dashe ko ya wata shuka mutum ya ci, ko dabba ko tsuntsu ko a sata daga ciki, sai ya zama ladan sadaka gare shi. Naka bayan Allah, bayan noma da dashe, yana daga abin da ya kamata mu yi a wannan lokaci na damuna shine tsabtace gidajenmu.